ban hakuri ba ne kamata in fara ba da bisa tsarin sukan fara gamawa tukuna sannan ni kan daure sai a rufe to amma da cikin kwanci kuma yanzu akwai wani sabon da kai mani ko zan tafi daura yanzu ana son a daura akalla karfe 1 to sai na roki a bani dan tofa albarkacin baki na kuma don in yi gaba in cigaba da wancan aikin shi ma da ya shafi wannan ba shakka wannan taro kuma wannan seminar tana da matuƙar muhimmanci kwarai da gaske kuma don kana maganar hana ta'ammuli da dagun kwayoyi da hudda da yan kwaya to kana buƙatar ka nemo ɗan kwaya ka baki to ci wannan ba ɗan kwaya ba ne na sha a shi ma'aikacin kwayan ne don ya yi shekara da shekaru kafin Allah ya ba shi wannan matsayi na kwamishina na farko kafin zuwa yanzu a hukumar NDLA inda yake aikin shi har ya kai mukamin da ya kai a can wurin to ba shakka an ba ahalin zikir abu kuma shi yasa muke ganin tasirin abin da ake na kwarin jawo hankalin jama'a da tabbatar da cewa an yi yaƙi da abin kuma an kai shi inda ya kamata a duk da zai kan ce mutum ne makiyayi yana da garken tumaki kuma tumakin nan ya riga ya masu garke da ya kewaye da waya inda ba inda za su fita sai ga wani zaki ba ce ba zaki mai yunwa ya ballo ya taho cikin wannan garke kuma ya samu har ya karya kofa ya shiga cikin tumaki shi mai tumaki yana gefe yana kallo jama'a da tunanin zai kasance ana tare da ni jiriya ga mai tumaki gefe yana kallo me ake tunanin zai faru me zai faru wannan ko to abin da muke ciki kenan yanzu musamman arewa ko musamman a jihar ta mai albarka jihar Katsina matasa ne ga sunan Allah ya albarkaci mu da su kowa ya san wannan in ana magana matasa ba inda ake matasa kamar arewacin Najeriya idan diga ta nuna cewa kai ba makin diga ba kai amfani da hankali ka dai duk wani gari kake tunani yanzu ko kai ta ko ina ne za ka ga cewa matasa su suka yi da mana suka fi yawa cikin wannan al'umma to matasan da kuma kowa an yi tufaƙi cewa su ne ƙashin bayan al'umma shi ƙashin bayan kuma kowa san cewa idan ya samu inganci to za a samu tafiya mutum zai tafi cikin walwala yi hajjimar shi ne kamata in ko ƙashin bayan samu matsala an san cewa ƙahu ba su tafiya daidai hannu bai tafiya daidai kai ma ba zai tsaya ba haka ne to sai kana ce ƙashin bayan al'umma suna buƙatar abubuwa guda biyu suna buƙatar lafiya suna buƙatar hankali dan sai an samu lafiya an samu hankali sannan ake samun ilimi to sai kana ce shi wancan mahaukacin zaki ko mai mutum zaki da ya to cikin tumakin nan tumakin an su yake hada da misali a matsayin sunan na matasa sai ya shigo cikin matasa tabbas wannan zaki kamar lokacin kuma zai yi bana cikin wannan tumaki to wannan zakin ba komi bane ba kuma kowa bane miyagun kwayoyi ne mun sani da suka shigo a duniyar ta suke walwala kuma mun sani da suka shigo arewacin Najeriya kuma mun sani da suke a jihar Kaduna sai kasance sun shigo a cikin matasan nan kusan su ne mafi yawa suke ta ammali da biyan kwayoyi ban cike ba cikin da ta ko fahi ba ban cike ba cikin mata ba amma dai cikin matasa musamman maza sun fi yawa a cikin matasan mu to kafin ai nisa cikin shekara 5 ko shekara 10 za su lalata lafiyar matasanmu za su lalata hankulan matasanmu da an samu lafiya ta tabu hankali ya tabu to babu yanayin da za a samu a ce an ilmanta da matasa in kuwa kasance ba ilimi abin ba lafiya ba hankali ba ilimi ina jin kuka da cewa matasa ba su da amfani matasa an tayar masu haika da abin da shafi ta'amuri da biyan kwaye zai wahala a ce ta je unguwa ko ka je layi da za a ce babu matasan da suka shiga cikin wannan harkar sha da ta miliyan ruwaye to ashe in muna da hankali mun san cewa muna cikin haɗari don ba mu bane yanzu matsalar nan ciki kila in akwai mai mutane mai ta miliyan ruwaye kila akwai kila ɗaya da ko biyu ina ma fata ma babu ko akwai ina fata babu to ashe mu ne muke shekara 40-50 da ɗaure suka ɗara wannan kusan ta mu ta kare abin da ya rage mu yi shi ne mu kalli baya mai zai kasance da 'ya'yanmu da jikokinmu to sai aka ɗauko wannan yaƙi da matakin
zo matakin Najeriya ya zo matakin jihar Katsina ana yin shi sai aka fahimci cewa ba a samun nasarar wannan yaƙi da kwayoyi sai duka jama'a sun ba da goyon bayan su ma'ana sai an yi abin da alƙur'ani kira at-ta'awun ma'ana taimakekeniya kamar da Allah ya mana wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan sai an samu haɗin kai an samu taimakekeniya kowa ya ba da gudunmuwar shi idan gwamnatin jiha ta yi ita kadai ba a samun nasara idan gwamnatin tarayya ta yi ita kadai ba a samun nasara idan ɗan hukuma ta yi ita kadai ba a samun nasara idan kowa da yake tunanin shi kadai ne zai yi za a yi to ba za a je ko'ina ba sai an shigo da kowa da kowa shi yasa shi cikin hikimar da Allah ya bashi SSA nan cewa a biyo ƙananan hukumomi a ɗauko manya-manyan jami'ai musamman na waɗannan sassa na ku da abin da shafi walwalar jama'a a ɗauko su a ba su horarwa kan menene ita kwayan nan ya ake ta'amuli da ita ya ake gane ta'amuli da ita ta yaya za mu magance ta'amuli da cikin al'umma ana ganin idan aka yi wannan to an yi abin da kira training of trainers misali da kun samu wannan bayani za ku ɗauke shi ku je wajen sassan ku da kuma ƙananan hukumomin ku ba ma wa'annan ba da ƙauyukan ku da masallatan ku da unguwannin ku har ma da majalisun ku na shan shayi da hira mutanen yamma ko mutanen kudu ko mutanen gabas na Najeriya inda ake yin kwayoyin ake kuma ƙoƙarin shigo da su wanda kuma ka duba kai tsaye sai ka cewa kusan wannan magana haka take yanzu in ka duba cikin matasa 10 na unguwar ku da ke shan kwaya za ka cewa babu inyamar ko daya babu bayarabe ko daya babu kare ko daya babu turu ko daya babu cikin ko daya babu wata kabila da za ta samu ciki idan ashe wannan kadai ya kamata mu samu kanmu alamar tambaya ta ce ya kamata mu dawo cikin taitayi mu cikin hankalin mu ga cewa mun ba kanmu yakin da ba wanda zai mana shi sai mu ina fata kwance wannan yakin a kaddar da babu mai mana shi sai mu mun sha koke cewa an yi gaba a kanmu yaya ba za a yi gaba a kanmu ba bayan matasanmu sun girbe cikin ta'amul da biyan kwayoyi yaya ba za a yi gaba a kanmu ba bayan muna kallon masu shan kwaya a unguwanninmu maimakon mu kai rahoto ga kuma ɗan gida ko kuma jami'an tsaro su zo su yi maganin su in ma an zo za a kama muke hana kama yaya ba za a kanmu baya ba bayan mun ba da hana ga mai shago yana sai da kwaya muna jin nakari saboda kawai na ba mu kuɗi da yawa yaya ba za a kanmu baya ba bayan ka san ɗanka ko ɗan uwanka yana yi kana ganin cewa gara ɗaya da shi ai ba naka bane na wani ne yaya ba za a kanmu baya ba bayan muna kallon abubuwa ga sunan suna taɓarya muna ganin cewa ba kai na ta hada ba wai in jifa ta wuce kanka ta hada kan uban kowa to san ka ta hada kan uban wani zai haɗe ɗan wani idan ɗa ɗaya lalace a unguwa kar kai mamaki ba shekara 1-2 sai ya shigo da abokin shi kafin ka ce haka an samu mai clip ko gan wancan ya shiga da wancan wancan ya shiga da wancan wancan ya shiga da wancan kila ba ka sani ba san za a shiga ɗanka so babban kira na farko shine mu sani cewa wannan abu aka zo da shi yaƙi ne da kamata a ce kowannen mu yana yi da kanshi abin da ya sani shi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ne mar'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika aqul iman ashe wannan nauyin ya hau kan kowa da kowa dan magana ce wani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan in kana iya magana to kai nasiha ka ja hankali ka kai koki ka kai ƙara ka turci ani abu da ya idan kana iya yi da hannunka sa hannunka shine farko da sannan ka sa bakinka sannan abun ya gagara ka ci ga da addu'a ban ci addu'a ba ta magani ba amma dai qayyin wa tawakkal ba ka cewa abin da ba ke cewa ta Allah kiwo ya fi Allah nana Allah na nan amma Allah bai san kowa yi maka abu sai kai da kanka inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim baka cewa ga tada ta taho da lodin siminti buhu 600 a guje ka ce Allah ya kiyaye ka je kan titi ka zauna ka kama da kyau to abin da take kenan yanzu bala'i ya taso mu muna ganin cewa wasu za su yi mana to babu wanda zai mana sai mu duba da wacce magana ta ta'awura da bil wa taqwa duba da mar'a minkum mukaran duba da kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kowannen ku yana da nauyin da ke kan shi ko na gidan shi ko na department din shi ko na unit din shi ko kuma alhaki na zamantakewa da makwataka ta al'umma
manzo Allah ta ce yana magana makwabta har sai da aka yi tunanin cewa zai ci makwabci daga makwabci. Ashe idan abu ya shafi makwabcinka kar ka ce kai ba ruwanka, don in ka haka baka imani ba. Ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, ba a ce ka so ma kanka abin da kake so ma dan uwanka. Mu kalli semantics na wannan magana. Ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, kenan kar ka so dan makwabcinka ya lalace kamar yadda kai ma ba ka so dan ka ya lalace. To idan makwabcinka ya lalace baka yi wani abu ba, bayan kana iko abin da za ka iya yi, to tabbas akwai yiwuwar zai shiga da ɗanka, kuma ƙarshen shi ma ɗanka za a same shi wannan abu. Saboda ka mu sani ya haɗi ne da ce kowannen mu ya ba da gudunmuwa a haɗu gaba ɗaya a kashe wancan mahaukacin zaki kare bana, a haɗu gaba ɗaya wancan mata da ke cikin rogo me su ta ma? To su kowane ne to a haɗa daga cikin rogo ko daga cikin duma. Wannan wajibi ne a kan saboda abubuwa guda biyu, ko mun ki ko mun so duniya yanzu ta bar jiran kuwa. Abin da ke gudanar da duniya shi ne harka ta ilimi, harka ta ci gaban ilimi ita ke tafi da duniya. Ilimi kau bai samuwa ga mara lafiya wanda kwaya ta kashe. Ilimi bai samuwa ga wanda hankali shi ta kusa da kwaya. Kenan idan akwai kwaya ba cikakken lafiya ba ingantaccen hankali ba za a samu ilimi ba, sai a bamu kwaya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tattalin arzikin mu shi kan shi na shan wahala. Ai kuɗi ake sawa a so kwaya. Maimakon a ci abinci a gina jiki sai aka so kwaya sai aka rusa jiki. In an rusa jikin ba ta daga shi kaɗai ba, yana cikin abin da kira productive age ɗin shi. Lokacin da yake gani a ta kuruci amma da kwakwalwar shi da ƙarfin shi sai kasance an rubuta shi. Kenan ba zai iya hasala komai ba ga kan shi, balle ya hasala abin da zai amfani shi. Da an faɗa haka sai da cewa al'umma gaba ɗaya ta koma baya economic ne. Kun ga shi wata arzikin ya sha fara. In ka mutu da arziki kuma abubuwa da yawa sun shigo. Harkar noma, harkar kasuwanci, harkar kere-kere, duk wata aksar harkar tunani ko ta zamani ko ta gargajiya ta sha wata kwaya. To ashe muna cikin wani abu da kira time bomb wanda ya kamata a ce mun sa hankali mun ga abin da zamu yi. Saboda haka don Allah a guje kuna da matuƙar muhimmanci wajen wannan yaƙi na ta'amuli da kwari. Kada mu bar mu abin mu ce gwamnati kadai. Shi in na tambaye ku wane ne gwamnati? Wane ne gwamnati? Al'umma. In ya kasance ba ka ba shi ba ta babu gwamnati. To sai ka maka hannu, sai ya maka hannu, sai ta maka hannu aka ce akwai gwamnati, to so za su gyara gwamnati. To in ma kuɗi kun so, in aka tafiya shekara 10 shekara 20, in aka yi wasa ba ya tafi shirin kirki ba, sai ɗan ƙwaya ya zo zama gwamna. Sai ɗan ƙwaya ya zo zama ciyaman na ƙaramin hukuma. Sai ɗan ƙwaya ya zo zama ɗan majalisar tarayya. Sai an haɗu majalisa sai a ce wani ya sha kwashi ya zo ɗauke sanda. Ya za a kenan? Da an bi a hankali in ba a yi wacce shawarar ta da gangwani ana bar shakuwa da shawarar cewa in an zo zaɓe kai amma sa screen na ƙwaya yana ba da wannan shawarar. Dan aka yi wasa garin wannan zai je ya murje kamar lahiya sai a zo sai an je an screen ɗin shi ya haiba a cikin ƙwaya ba sai a zo a shiga kare gane sai an zo na mai sa ce kare gane cin mafi ce kare gane kuma za ka shi saboda ka don girman Allah mu sa hankali mu cikin wani abin da ga kamar da kan kuma ce abu ne mai matuƙar muhimmanci. In kuma an samu samanin nan ilimin da aka samu ya taimaka wajen gyara ta, sannan kuma sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda yake da gare shi ya sanar ko da ayi. To bayanin da malamai za su yi nan a rike shi da kyau, a sa cikin long term memory, a tafi da shi matakin majalisa ta shan shayi. Da ka koma yau fara isar da sako. Matakin inda kuke hira, matakin masallacin unguwa, matakin gidanka, matakin ofis ɗinka, da wannan abu ya tafi ana sa ran zai iya taimakawa dan sai mutum ya zama aware ya fahimci abu sannan zai gane inda shi sannan zai kiyaye shi. A yi ƙoƙari a fahimci al'amarin sannan kuma a ba da gudunmawa kwarai. Zan rike da abin da nake saba riha da shi na misalin agwagwa. Agwagwa idan ta ƙasa mu da muke kakara mun san cewa inda take nufa ruwa take nufa. Za ta samu babban tafki ko ruwa ma mai gudu ta sauka da ciki. ‘Ya'yanta su ma za su biyo ta. Ba ta waigowa sai ta kai gaba, sai ta jiyo, sai ta gasuwa ta suka rage. Wa'inda suka rage suka hau gaba su ne ‘ya'yanta. In akwai ɗan zaɓo ko ɗan kaza wallahi zai haihuwa. To jama'a kare ne harin agwagwa.
ma'ana kada mu ce ai mu ba mu shan kwaya mun haye, ƴaƴana ba su shan kwaya na haye, waye bai shan kwaya mun haye. Ka kalli bayan ka mai zai biyo baya. To tun muna cikin ruwan yanzu mu juwo mu ga bayan mu, mace alƙibla za mu shirya ma ƴaƴanmu, wace alƙibla za mu shirya ma jikokinmu, wani shiri muka yi masu na kare lafiyarsu, na kare hankalinsu, wanda zai ba su dama su sami ilimi da za su riƙe kansu, al'umma ta ginu, su ma su ce kuma masu adalci mu zalunce su ba. In kuma muka bari suka shiga cikin wannan halin ya kai inda ya kai, to ko lahira ba kan da za mu sha. Ya inganta sai uba zai je aljanna sai ɗaya ya tashin ga Allah subhanahu wa ta'ala sai bai da ba, saboda me yace ai da kiyaye ma hankali na ba, wanda aka bashi nauyi kiyaye, bai bani ilimi ba da tarbiyya wanda aka ce ya bani, bai bani kaza ba, bai bani kaza, bai bani kaza, ce to akwai sati sai ake ce me muflisun, mutum ya zama muflis, ya zo aiki na gari, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na kirki, amma kuma rata ta farko ya zalunci dan shi da bai bashi tarbiyya ba, ya zalunci dan shi da bai bashi dan ya zama dan kwaya, sai a ce to fa yati halan hasanati ko wa halan hasanati can a dai wala shi a ba wancan ai compensate din shi a dai wala shi a bata sai laga ta kare sai a ce kuma ga sauran mutane kan layi sai da dai gozo da sana lada masu sun ba dore hakan finna shi sai fada wuta. So don Allah ne makan mu adalci, mu rike kan mu kuma rike zuri'an mu. Kasan nan da yankin nan namu ne, ko mun ki ko mun so babu wata kabila da take mana kasan mu dai ne ke ciki, mu za mu gyara ta. In ba mu gyara ta ba, abinda zai biyo baya mu ne za mu maka mu da na sani. So ka hamidi kan da na sani, Allah ya ba mu dama, mun ji abin da ya rage sai mu bi. Sami'na wa ata'na, abin da ya rage mana kenan. Sannan kuma wa fa'alna, mun ji mun bi mun aikata. Ai shi imani ko? Imani wani abu ne ka yi yadda da kalmar shahada a zuciyarka, ka furta da bakinka, sai kuma me amal bil jawari, sai ka aikata da banka. Abu da muke so ku kenan. Za ku ba mu bayanai, ku ji bayanai, ku fahimci bayanai, ku je ku ba da bayanai, ku kuma shiga aiki na jawo ku shiga kuma a kan da su kada shiga. Unsura haka zaliman kana aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka, azzalimi ne shi kuma zalunce shi. Ya za ka taimaki azzalimi? Ka hana shi zalunci. Mai shan kwaya ka hana shi, ka hidda shi daga shan kwaya. Mara shan kwaya ka kange shi da fara shan kwaya. Wannan shi ne a takaice na wasa ko. Ina fata Allah ya sa albarka a cikin abun, kuma ya sa wata hanya ce da za mu amfani ita wajen rage sha da abin da mai koyi a Katsina, ta kuma hanyar da ce lafiya da hankali da irin yayan matasa inganta, wanda za mu samu ingantaccen jiha da ingantaccen yanki da ingantaccen ƙasa. Kuma Allah ya sa wata hanya ce da Allah zai dube mu, yi mana rahama ya warke da katar ya taimake mu wajen magance wannan matsala baki daya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.